matar Shamsu Rabi'i ga Kainuwa. Godiya kai iya mini waƙar abin yi ta da dariya da sauke ta gama mun babba mai kyawu na kulliya mai kyawu na hali tsatsan ta tushe ne na girmama duniya ta da kyawun halin ki ba tantama sai yasa ya haya ya sho waƙar ki na girmama. Gwanin ado da tufa aka sansara kyakkyawu mahaɗin ado da kyawu aka san kigin biyakin tare tuntuɗo da azurfa a baki hannu ni na wasu da ido da malarki da wanda yana nike ɗaya na riko ya haya isho sarkin waka biti na sako. Baya ba mai muna barau yaro ta zamo sahun gaba matar sardaunan wakin na Aminu tana gaba hakuri na ta zamo gaba ta daga martaba Allah ja nisan kwanan ki ba za ki tozar ta ba aniyar ki fara mai muna bakin wulakanta ba. Kai haske kabarin sarrafi ka kai masa ni'ima darajar damina da Abdullah babban Fatima da shirya masa zuri'arsa gabansa da baya ma baban Rabi'i labari inai masa addu'a Allah kai rahama ga dukkan dangi gaba daya. Kwalliya karidi labarin matar Shamsu mai juriya sanata ala'i da kyawun nufin ki ba gurjiya mai gurgurin doki abin su kuwa shi ke turjiya mai farar aniya maman babba dole in jinjina kamar sardaunan wakin na Aminu ga gimbiya. Babban manto gida matar Shamsu kyawun hali ya saka ya kitoren gida domin ya ɗaya zana furta halin ki ba gargada ga mijin ki ya furta gimbi ya ce ke kyawun gida damina take mulka ke kowa yake bida da kin sauka birni ko ƙauye ke ɗaya ake jira. Gangi da kiɗi ne na 'yan maza gaba dai matar Shamsu kin zama Kainuwa Rabi'i di labari maman baka kokuwa wana kwaɗayin ganin gidan ba ki da renuwa fara'a kwada yaushe zuciyar Rabi ba damuwa zamo Allah ganin mu birnin mu da karkara.
matar Shamsu Rabi'idi ga Kainuwa.